Idan aka ce an baka abin yawa to in aka baka abin yanzu ya dace a ce an baka shi eh ka ji ni kaga ji misali sai ka ji a'a shi abin aka dauka tunda ba naka bane aka dauka aka baka to an kyauta kenan eh ba kyauta ba kenan ku ka kalle ni nan to idan misali yawa to idan misali shi abin baka ji ba idan misali aka dauki abin aka da ba naka ba aka baka an kyauta kenan wallahi ni ma abin nake so abin da nake so ka fahimta kenan dama ai amma kaga abin tura wannan ba naka bane nan wani ne in aka dauka aka baka an kyauta yawa to je dauka nasa ko ko kuwa eh amma shi in aka dauka yanzu shi ka ji ni Usman ka kalle ni ka gana ka ji ni ka ji kaga idan aka dauka aka baka an kyauta ba kyauta ba ko kuwa eh waye abin da kake so gani ba yaya za ka fito ba wando ana kallon ka kai su kana kallo Umar ai Usman ka fito ka zo guri ka zauna ba ka da wando ba eh a yanzu ka fito idan ka fito ba wannan ai eh yanzu ka zo shi ma biyo ka suka yi daga cikin gida ne na ce ai biyo ka suma suka da cikin gida da sai ka fito ba wando to in ka sake zuwa nan wajen ba wando Umar da Allah ka ga ka ji idan ka sake fito mana nan ba wando shi ne yana karya ka ka ji na ga maku haka kurin garjijin saurayi kamar ka dinga fito ana ga tamanin ba abin da za ga mana kan ka fito ba wando dole sai mun ga maka Naina duk wannan wani zan ce kake yi muga abin da muke shaida maka yanzu ne ka fahimci bayanin mu Usman ka biyo ne ka yi na ce bayanin da muke maka kai fahimci mu ka tsara kuma wannan ba wando ka ji ko eh ko ka ji ne